masu kallo kamar yanda kuke gani dai ga wannan dan banan ta a tsakanin Hayatu Arewa da Shida Shagon Bahagon Zayanu kamar yanda kuke gani ga dai sassa da ke zare wannan dambe rauni karaya dan gani Allah shi yayi faduwa ko ba ta zo Allah shi kawo ta wala ga dai wannan dan banan da ta bomba akon zayanu da shida hayatun arewa da rubi kara da ga Allah shi yayi faduwa kuma ko ba ta zo Allah shi kawo ta sabon bakon zayanu shine mai bakin wando daga bangaren gurmada sai kuma hayatun arewa shine mai wando mai roko roko daga bangaren arewa ga dai wannan dan banan rauni kara da ga Allah shi yayi faduwa ko ba ta zo Allah shi kawo ta wala ga dai suna suna jefa jefa mugunya dambe kuma yanda kuke gani dai wannan dambe rauni karatar gadi Allah shi kiyaye faduwa ko ga ta zo a cikin sabo babon Zayanu da Shida hayatun arewa kenan hadis nan suna tsakiyar zare kamar yanda kuke gani rauni karatar gari Allah shi kiyaye faduwa kuma ko ga ta zo Allah shi kawo ta shagon bakon Zayanu da Shida hayatun arewa kenan yanda kuke gani wallahi ga dai wannan dan banan suna ba kace aya wallahi shi kenan ya dibe shi bahago hayatun arewa ya dafa ƙasa kamar yanda kuke gani dai wannan dambe to masu kallo kamar yanda kuke gani dai ga wata damban nan ta hadu tsakanin autan dan digiri da Shida bagon bagon sha yake kamar yanda kuke gani wannan dambe rauni karaya targadi Allah shi kiyaye faduwa ko ga ta zo Allah shi kawo ta bagon sha yake shine mai hula daga bangaren arewa sai kuma shagon autan dan digiri shine mai wando da jere daga bangaren kudu ne karaya targadi Allah shi kiyaye faduwa kuma ko ga ta zo Allah shi kawo ta a dai sunan wannan dambe kamar yanda kuke gani rauni karaya targadi Allah shi kiyaye faduwa ko wallahi kamar yanda kuke gani bahagon shaike shagon autan dan digiri kamar yanda kuke gani wannan dambe na matasa ne ba su tasowa dambe ga dai suna rauni karatar da Allah shi ya yi faduwa kuma ko ba ta zuwa ne shi da dokta ga kudin kashi sun bani sarki ko da sai ya yi kokari ya ce maraki saura guda nan mun kai fata eh ne uba wuya bare ne iba dai suna wannan dambe kamar yanda kuke gani suna tsakiyar zare rauni karatar gadi Allah shi ya yi faduwa ko ga wata ruwa da shi kawo ta na wannan dambe a yanzu suna kan suna tsakiyar zare
mun karaya targadi Allah suke yaye ba ko ba ta zo Allah suka wata ba gon shaye ke shine mai kula da dogon wando baki daga bangaren arewa sai kuma sai kuma shagon autan dan digiri shine mai gajeren wando daga bangaren kudu gare wannan dan wannan karaya targadi Allah suke yaye na ta hira ba ko ba ta zo muna fara cike kawo daga dai san kuma yanda kuke gani dai wannan dambe daune karatar gadi Allah shi yaye zamu zaba za a cross kowa san da yake buga zambansa mun ran da sabar ibo Allah ko ba wato mun ga girma gwamna sun fara zuwa su duba su ga abin da yake Alhaji Kamilu Yari wakilin da mun ga girma gwamna kuma wakili na Aminu dan Arewa kuma wakili da kuke gani dai ga wata damban nan ta hadu tsakanin Sola Shagon Autan Danfuza da Jida Shagon Yan Koko gasu nan rauni kara targadi Allah shi yaye faduwa ko ga tazo Allah shi ga wata na kawai na kawai Allah kamar yanda kuke ganin su gasu nan suna tsake zare rauni kara targadi Allah shi yaye faduwa ko ga tazo Allah shi ga wata Shagon Yan Koko daga bangaren Gurmada shine mai bakin wando gajere sai kuma Sola Shagon Autan Danfuza shine mai bulan wando da safa biyu daga bangaren arewa kada suna wannan dambe rauni karatar gadi Allah shi yaye faduwa ko ga tazo Allah shi kawo ta wallahi Shagon Yan Koko shine mai safa ja ga hannu da bakin gajeren wando daga bangaren Gurmada Thomas kallo ga sunan dai sun dawo wannan turmi na biyu tsakanin Aljanin Yan Koko da Shida Sola Shagon Autan Danfuza wallahi bai ga sunan dai kamar yanda kuke gani dai suna tsake zare rauni fara targade Allah shi yaye faduwa ko ga tazo Allah shi kawo ta wallahi Sola Shagon Autan Danfuza da Shida Aljanin Yan Koko sunan rauni fara targade Allah shi yaye faduwa ko ga tazo Allah shi kawo ta wallahi ga dai sunan wannan dambe rauni fara targade Allah shi yaye Sola Shagon Autan Danfuza ne da Shida Aljanin Yan Koko daga bangaren Gurmada Aljanin Yan Koko shine mai jan hula daga bangaren shine mai jan safa daga aya wallahi shikenan ta kare wannan wasa Sola Shagon Auta Danfuza ya buge Aljanin Yan Koko kamar yanda kuke gani dai wannan daga tana ta hada tsakanin Shagon Ziwai da Aljanin Yan Koko Aljanin Yan Koko bayan su mata shi da aka gane ya jawo Shagon Ziwai ga sai suna bakatan yan banza rauni kara tangare Allah shi yaye kai Aljanin Yan Koko darman shi biyu da yake aya wallahi kisa biyu a lokaci guda Aljanin Yan Koko ya shigo kasana ba da shiri ba ba sa'a Sola Shagon Autan Danfuza ya sumar da shi gashi kuma yanzu da kuke gani haka Shagon Ziwai ya kara mashi wani suman da kuke gani wallahi don haska lokacin yanda kuke gani ga dai wata damban nan ta hadu tsakanin Shagon Bahakon Dage daga bangaren kudu shine mai hula sai kuma dogon Autan Mamman daga bangaren arewa shine mai dogon wando da suna wannan dambe rauni kara gargadi Allah shi yaye faduwa ko ba ta zo Allah shi kawo ta dogon Autan Mamman shi da Shagon Bahakon Dage daga bangaren shi kuma dogon Autan Mamman daga bangaren arewa wallahi ga dai wata haduwa nan da kuke gani sun yi wallahi tallahi sun hadu wallahi ga dai wani farmakin nan kuma Shagon Bahakon Dage ya kai kuma biya bai samu dogon Autan Mamman ba sai ya samu iska wallahi ga dai nan Shagon Bahakon Dage dai yanzu shike farmaka yayi tsaye shi kuma ya kasa samun wani point din gare sunan wannan dambe da kuke gani dai
suna da ke zare rauni karata ga Allah shi ya yi faduwa ko ga daga Allah shi kawo ta to ban auta mama shi da shagon ba hagon dage rauni karata ga Allah shi ya yi faduwa ko ga tazo Allah shi kawo ta shagon da mu hagon dage shagon da mu ba kada mu kada hagon shagon da mu wallahi kamar yanda kuke gani dai ba dai wannan dan banan dai sai ka sai haduwa suke shagon babon dage shi da dogon autan mamman dai wannan dan banan ni kana targade Allah shi kiyaye faduwa ko ba dalo Allah shi kawo ta shagon babon dage na dan shagon babon dage na dan shagon babon dage na dan ta amma ne sai da mu da kallo shagon babon dage da shi da dogon autan mamma wallahi rauni karaya ta kar ga Allah shi yayi faduwa ko ba da Allah shi kawo ta wallahi gade suna sai haduwa suke yi wannan shagon babon dage ya idan babon mamma ina babon babon yan sanda ba abba sama ina kuma ai fasar shi in ya ce baya zo karbi da shi abba ba fasar ka abba ba fasar ka dai suna ne wannan dambe shagon bagon dage da shi da dogon autan mamma suna tsake zare rauni kare ta ga Allah shi ke yi ba da ba ya buƙatar ka wallahi ko autan mamma yana ruwa ya dubu sai da ba gani ya ruga da ku da babban shagon da shi bana mu ku hudu ba ka da mu ka samu ri ka zauna eh bana mu ku hudu ba ka da mu ka samu ri ka zauna shagon bisu ba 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 to ka san dai wannan turmi na farko ya kare ya sa ruwa su dawo turmi na biyu baba zariyana ka gyara baba umar baba tira to ida ka dinto ka gyara umar ka dinto ka gyara to insha Allah to maskalo kamar yanda kuke gani ga sai su dawo turmi na biyu tsakanin ba hagon ban shagon ba hagon dake da shi da dogon amma kuma yanda kuke gani ga sai su dawo wannan turmi na biyu ni kana targade Allah shi kiyaye faɗa ko ba da Allah shi kawo ta nan ne kuma yanda kuwa gani a turmin farko sun yi baka ta yan banza bari mu ga mi ya za ta kasance a dai sun suna ta shawarwari suna a yi rago rago shagon bagon dage yaƙe.